Magana ta girma. Hukumar Human Rights na neman izinin Amina Amal don shiga maganar ta da Hadiza Gabon. Kamar yadda muka samu yau da safiyar nan daga shafin dan gwagwarmaya mai fafutukar ganin an yi wa Amina Amal adalci kan cin zarafin da aka yi mata. A shafinsa na Instagram, ya bayyana cewa hukumar kare haƙƙin ɗan adam na neman sahalewa jaruma Amina Amal akan su shiga cikin maganarsa da Hadiza Gabon don karɓa mata haƙƙinta. Wani shafi da shi ya fara kwarmatan neman ganin an yi wa Amina Amal adalci, inda tun farkon abin ya fara wallafa hotonta, kana ya rubuta "Say no to injustice", ma'ana ba mai da rashin adalci ba. Har ila yau, wani jawabin kuma da shafin ya wallafa ya bayyana cewa jami'an 'yan sanda na farin kaya sun kame Dr. Sambo, matashin jarumin da ya bidiyo ya nuna rashin jin daɗinsa kan abin da aka yi wa Amina Amal. Amma ya ce daga bisani an masa gargaɗi kan kar ya sake, kana aka sake shi. A yanzu haka kuma shafin ya bayyana cewa lauyoyi 12 na hukumar kare haƙƙin ɗan adam wato Human Rights na neman Amina ta amince domin su kwatar mata haƙƙinta a kotu ba tare da ko sisi ba, domin daman aikin hukumar kenan taimakon mara ƙarfi wanda aka danne wa haƙƙi ko aka zalunta. Da fari dai Amina ta tsorata ta ƙi amincewa inda aka bata shawarwari, kana daga bisani kuma ta amince, wanda har saƙon da aka tura mata ta WhatsApp da amincewar ta an bayyana. A yanzu haka an fara shirye-shiryen aikawa Hadiza Gabon sammaci ita ma domin su haɗu a kotu kan wannan lamari, inda ko an je kotun yanzu Hadiza ba da Amina za ta yi shari'a ba, da hukumar Human Rights za ta buga. Dan na subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar tsakar gida. Magana ta girma. Hukumar Human Rights na neman izinin Amina Amal don shiga maganar ta da Hadiza Gabon.